kusa aure, baɗi zan tare a gidana, ku taho duka mi ban kwana. Shi darajar mace bai wuce ɗakinta, na kusa in shiga nima, duk matsaloli sun kusa karewa, an kawo kuɗin aure na. Ni fa a raina kin gama burge ni, Allah nuna mini rana wacce nake so ya zama na aura, na ajiye ta gidana. Aure yakin yan mata wadda ta yau za ta yi katari kenan. Na gaba sosai na gama kosawa, ganni da yan yayana duk wani buri ya cika shi kenan. Nai ɗamarar zane ya kuri koda shi ɗaya zanya a rana, haka ba zai sa in ki badan wannan. Na haɗa kaya na gama shiryawa, Allah ya cika buri wanda nake so ya gama burge ni, ya tura kudin aure na. Kuzini ma na kusa aure, baɗi zan tare a gidana. Ka gama mun komai a cikin raina, kai ka ɗagan matsayina, dole na bi ka a sanni ya abbana. Gurin da ake mini ya isa shi kenan, kawaye duk sun yi aure, tuntuni kaga abin ya ka damuna. Amma kuma yanzu ina da zaton cewa nima a watan wata rana zai zama na haɗa kai na iyalina. Kai na kawa ajiyar duka kyawuna, zan nuna maka kauna, kai wani albishiri zan yi maka sai ka zo gobe gurina. Komai ke kaso zan yi miki kanwata, ba zan ke da kai ki gida ba, har na faɗa musu wacce nake kauna. Da ni fara rike bata kuma yanke ba, ba wai sai da kuɗi ba, zan fita in nemo baka sa ta wuna. Zan ji da ke ba zan ki karamci ba, kin zamani na zamke duk ɗaya ne ka je gidan nana. Zan daga duk darajar ki a matawa, wacce ta kai ki gurina, kin gama mini komai a cikin rai tun da ki kan wannan matsayina. Shi me kika so ki faɗa mini shalele na, bayan min yi aure zan miki in Allah duka ya yarda. Tausaya mini ni karamar yarinya ce, alkawari ka rike min na ji ana ta faɗan haka yayi tsada. Shakura min ki gare ni ki san cewa ke kadara ce, sannan kalli furen so na mu da yayi huda. Na iya raina zan ji da kai shale, larrai kake gurina, sai na shige shauki na ji muryarka, kaka abin kallona.